Jama'a yau na fito in yi kauɗi a abin da babu ruwa na a ciki. Kar ka manta in kafin kafin ka gama kallon bidiyon nan ka tabbata na faɗa da bakina na ce kauɗi ne zan yi. Okay, akwai abin da yake yawo ne a TikTok da kuma Instagram. Wai Hadiza Gabon ta yi habaici ma Adam Zango da Ali Nuhu da dai sauransu. Ta musu habaici wai sun yi kauɗi, sun je sun yi hoto da white money. Das wanda ya ci Big Brother Naija 2021. Shi ko bai yi reposting ɗinsu ba ma a story, balantane ya yi reposting ɗinsu. Sai wani ya fito yana ɗaɗɗaga jijiyoyin wuyan shi. Kun sani duk inda gaskiya yake nan nake. Ni wallahi tallahi a duniyan Allah nan kowaye ne kai. Ko ɗan da na haifa a cikina ne idan bai yi daidai ba, wai ba zan mashi kallo wai ɗana ba ne. In ce wai saboda ina son shi wai zan rafa mashi asiri. Duk inda gaskiya yake nan muke. To be honest, mu gaya kanmu gaskiya. Abin da Hadiza Gabon ta yi ba wai ina goyon bayan ta bane. But she said the bitter truth. Irin ta faɗa gaskiya ne mai ɗacin gaske. Irin gaskiya kusa a gaskiya ma akwai mai ɗaci kuma akwai mai ɗacin gaskiya. To ita ta faɗa mai ɗacin gaske ne amma bai kamata ta faɗa ba. That's the fact. Ta faɗa gaskiya ne amma mai ɗacin gaskiya kuma bai kamata ta faɗa ba. Ya kamata ta abinda babu ruwanka ya kamata ka zuba ido kawai ka yi kallo. Ni ma da zan bi wannan proverb ɗin da na yi yanzu, ni ma da na yi shiru ban yi magana akan maganan nan ba. Amma kun san mu da kauɗi na, we and kauɗi we are 5 and 6. Okay, a cikin maganganun da yaron yake yi, in ma abin ya maka zafi ne dan uwa, ka yi magana akan abin da ya maka zafi. Amma me yasa zaka fito kuma kana ce mata wai ka san wanda yake hada mata runs, yake hada musu runs a Abuja? An ji shi daga bakin waye? Let's tell ourselves the truth. Kuna ce wai yan Kannywood ana ce muku karuwai, ana ce wa mazan su kaza, ana ce kaza da kaza. Waye ne yake ba da rooms? Ku ne kuke bayar. Kafin nan ka yi video, ni ban san ka ba wallahi, ban taba kallon ka a media ba, ban taba kallon ka a zahiri ba, ban taba jin maganan ka ba, ban taba jin sunan ka ba. A media ne na ganka. Kuma da na ganka, you introduce yourself as wane kaza dan masana'antar Kannywood, and you still say that word wai ana hada mata masu hada musu kawalci. Ni abin da ya dame ni kenan fa a cikin batun no. That's the only thing. Yawwa. Ita dota na da Hadiza Aliyu Gabon, abin da ta yi ba ta yi ba daidai ba. In za ka yi dragging ɗanta ku yi faɗan ku. Amma kar ka yi daka ce mata karuwa. Yawwa, kar ka yi daka ce mata karuwa. Da mun kun saba. Duk wani macen da kuka kalla kyakkyawa Allah ya rufa mata asiri tana da abin duniya, to ko tana kasuwanci za ku ce ƙarya ne ba kasuwanci. Oh my light. Wasu abin sai da ɗan packaging mana. Bari ɗan gyara. Yawwa. Sai ku zo ku ce mata duk wata mace da kuka ganda abin hannu sai ku ce mata karuwanci ne take. Sai ku ce ai sana'in ma kawai fakewa ne take da shi, karuwancin take. Ka ja maganar nan daga bakinka. In za ku yi faɗan ku na naku na masana'antar Kannywood ku yi. In ta yi dragging ɗinsu, ƙarya ne ta faɗa? Ba ƙarya ta yi ba. Yaushe kuka taɓa kalla celebrities ɗinku suna harka da irin mu fans? Wallahi tallahi in ka gan celebrity na mu'amala da wani, to sai shi ma ya kai shege ne, na ba mai kalanzir a wuya ba, mai jini a wuya, yana da nenorinsa. Ba za ku gansu sun zo suna bin fans ko suna wani ba, kuna wulakanta fans ɗinku. Amma an gan white money kamar an gan wai wani ma har da ƙarya wai an ba shi miliyan 20 a cikin kuɗin. What the fuck? Ina ka ga miliyan 10? In ba da kullum ka ta posting ana fim kaza fim ka. Ni ba I come in peace. Kun san muni gaskiya shine nawa. Yawwa, gaskiya shine nawa. Gwamma ka gyara kalaman ka yallaɓai. Ka daina kiran Hadiza Gabon karuwa. Kana ji? Ka daina kiranta karuwa. Kuma in ka ce mata karuwa, ka ce an Kannywood ana hada mu, kun san kawalinsu da yake hada musu runs a Abuja. Gobe in wani fans daga cikin mu ya kira yan masana'antar Kannywood karuwa fa, me za ku ce? Abin zai dame ku. Amma waya ba da kofa? Ku kuka yi alatin ɗinmu. Wato a Abuja ma akwai kawali. Ƙarya ne? Ka gyara. Kar ka zage min dota na, no matter how how will I say it? Bari in yi turanci. No matter how, oh my God. No matter how, God, no matter how she,
bari in ba turancin na a gefe. Duk yanda take ni I love her. Akwai wani mutum a can duk yanda nake duk yanda zaka zagi Sadiya Haruna, he love her for who she is. To ni ma haka I love Hadiza Gabon for who she is. Ba ta laifi a gabana, amma wannan karon ta yi laifi. Ba zan ja soyayyan ba. I still love her. In za ka yi dragging ɗinta ku yi faɗan ku, but never you in your life call her karuwa. Okay? So that's all I can say. Kada ku manta. Kafin fara bidiyon nan, cewa ne kauɗi zan yi in yi maganan da bai shafe ni ba. So keep your negative comment to yourself. I love you guys. Hattara dan Allah.